Why? Shigo. Kai, baba ka ji bidin nan kuwa? Kai, gaskiya ta yi. Dole ma mu yi wani abu a kai. Five guys! Oya, okay guys, let's go! Ba wasu baba, ƙarya ne, duba kwalaban. yawa ne, In ba annabi za a wafa, in ba annabi za a wafa, in ba annabi za a wafa. Sarkin gaba ɗaya sha sha'aninka, annabin da ba ɗa wanda ya san ka, komai rabu ya ɗaya ya baka, sarki ne. Come on! Haka na abun yake yayi daban. Kai yayi daban. Ko garabu ma shi ne na daban. Tabbas an shi ne na daban. A an biya tuni yayi daban. Yayi daban. Nobody should tell me irja akan ka, tsantsar soka tuntunin mun ɗauka, sarki jarumin da babu kamar ka, wakar wanin sa ku ji ni shiru na su wakɗin wanin sa ku ai hauka ne ya ba wasu baba ku ji mu gane. In har ya doso haske zai feso tukun kan ya iso kamshi ke na so ku zo ku ji ni ba kamar shi ko gun komai mu kama mashi dan uwa domin shi ya kai bar yaban wani su dan uwan mu abokai please come join us mu je mu gaba ɗaya ba gudu ba tsayuwa sai in mun kai har gaban habibi mai martaba da jin kai mai isar da in ya rike dole ne a sau mai ya faɗa an zartar yare an yi mar mai gida gurin umar takama agun amar kun ji mai isar da in ya zo an kare kabotar bayi shi kadai ya jure shirka tsafi duk ya kore mai adon fari hadi har da kore shi kadai rabu ma ke saurare duk fa da girma kaf ya tare DJ Umar ne na manzan Allah from Pep Guys JAR ya sarki shafadanci, annabin da ke yaye mana kunci shine ya ba bayi duka yanci. If you come tell us an kare, da bin wani safato ya zare, kilin da bincikinsa ai daidai ne, shine a kauniyar zama nagarci gurin da yanta ko madayanci yayi daban a gurin adalci. Tukun a fes saurari kaji, wani mu shi ke fa agaji, kowa bayansa fa ya fi gaji, Ba wasu baba, ƙarya ne, duba kwalaban. yawa ne, In ba annabi za a wafa, in ba annabi za a wafa, in ba annabi za a wafa. Gun ƙarfi, oga ne, haka. Gun mulki, sarki ne. Adalci, ƙarshe ne. Ya haɗu ya haɗe babu makusa, ya cike babu gabansa, ya isa ya ishe dole a sansa, ya rabu ya rabe gashi ɗayansa, ya zo ya tafi gashi wajensa, an haɗe an naɗe aljihunsa, ya kasa ya sai cikin bayinsa, gashi gwanin fasa taro, jarumin da bashi da tsoro, sai dai ya sa a ji tsoro, he is the one kuma hero, sa gudu gudu farfasa gayya, shugaba ja gabatar wata karya, santali adali hasken hanya, in ka ji gudu sa gudu bai zo ba, in ka ji ko baka ki gani ba, idan da garanti ba abu zato ba, su ba kiyaya fa karkayu kwaba gwanin mu daban yake babban oga, shine ake cewa sarkin zuga. Ba wasu baba ku gane bayanin su wagan gaba ɗaya ayyawa ne, zancen su gaba ɗaya ai shirme ne, saboda sun sake hanyar tsiran su, mun faɗa mun daɗa zako mu ƙara, annabi zamu wa mu ba marara, domin dai ai shine tsira, Allah ma fa da shi ke gadara. Salamu alaika na farko na karshe kai ne ɗaya wanda fa baka da kushe, Habibu gadarar ƙasashe komai kai ne ta ka zamo masa tushe, ka zarta hasashe mai tada na kwance mai tada matacce, bika a dace mun ce musu ba wasu baba fa sai a cikin ka. I'm telling you Allah da shi ya ɗaya da komai ka sani fa da shi ya kasanta, mai girman da Allah ya bai ma tuta, ko a cikin kauni ya bambanta, na body like a kwatar jakinsa, hasken Allah da babu irinsa, mai girma ne da babu kamar sa, shi ɗaya ne fa darar halitta. Ba wasu baba, ƙarya ne, duba kwalaban. yawa ne, In ba annabi za a wafa, in ba annabi za a wafa, in ba annabi za a wafa. Yeah, yaran JANBULO ne.